ina kake? Nan. Abin da ya sa na kilawo ka da gaugawa, an ce mai hankali da lura shi ke gane bakin zare a tuni. Haka abin yake. To, mai kulmin ido da wuri yake fara kuka. Kwarai da gaske. To yaran nan ‘ya'yan ɗan uwanmu ɗin nan. Abin nasu ya fara wuce gona da biyu. Ko ba gaskiya ba? Gaskiya ne. Ganin kitse suke marogo. Kowa sai hayaniya yake, sai rashin kunya suke yi. Su kuɗinsu, su kayansu, su menene. To duka cikinsu babu wanda ya san halin da ake ciki. Ko ba gaskiya ba? To mun kusa ɗaya ce. Gobe idan Allah ya kai mu, ka tattara mana su gaba ɗaya. Kana ji ba? Ka tattara su. Insha Allah ya. Ka tattara mana su gaba ɗaya. Insha Allah. Abin da za a yi kenan. Dan na ga mu tara su ka yi musu cikakken bayani. To kuma idan Allah ya kai mu goben. Idan muka tashi ina da rantawa da kai. To shikenan. Saboda na ga kamar shi wannan yaron susuwa. Ina yawan ganin sa da na. To gara tun da yanzu in mace ka hanci, ko ba ku ba? Kwarai da gaske. Yanzu me yake faruwa? To ba komi. Gobe. Ka san ai abu ne mai sauki. Gobe za mu yi magana gobe. Ka san duk taurin kan kaza. Haka ne. Baya yi a tukunya. Haka ne. To shikenan ya ni zan koma. Shikenan. Sai Allah ya kai mu. Yawwa. A gaida iyalin. Za su je. Yawwa. A gaida su. Insha Allah. In ba dai bari tashi. Tun da ya yi rauni amma zuciyar daram. Ina kuke? Kuna ina? Kai, haske, kai rusuwa, da kai wancan bugaggen. Ina jin kuyanka, wale kai, yayan kacewa wannan magana? Kai ba ka da matsala, kai Allah ma albarka. Kun san me yasa na kira ku? Kun san me yasa na kira ku? Muna jin ka tsoro. Ni na sani, kuɗinmu ne. To, kai ba na ta taka. Ni ba. Kai wafulan ne kai, ya haka. Kai kuma buge-bugen tulan nan da kake mun a cikin gida ya ishe ni. Duk ka fasa mun randuna saboda kwallo. Kai dai kwallo. To, abin da ya sa dama na tara ku, da kai haske, da kai kwara. Ku daina mun wani hayaniya, na tara ku ne in su waye da waye suke son a raba gado. Kai su zuwa, kai ma a raba gadon. Gaskiya ni ina da matsaloli ne. Matsaloli na biyu ne. Ina so ne aure. Kuma a wata yarinya da na ma ciki farko ina so a zubar da cikin nan. Kai da Allah kama mutane shiru sai an dauko zancen kirki ka dinga dauko bai. Kai dan iska ne. A nan din ma ka muna hauka. To kai wani dan iska ne. Ana magana iska na irin ka me shan giya? Zai ci uban ku ina ruwan. Kai. Me za ka yi? Baba, a raba kuɗin nan. A ciro min na ko kuwa ni aure zan yi. Allah wannan. Ni ina da mata ba aure zan yi. Kai ma a raba gadon. Baba ni ma ina so a raba gado saboda ina so ni ma in tattara kuɗin sai takalmin ƙwallon tafi ƙasar waje. Subhanallah. Takalmin ƙwallo. Kawo kuna rena wani wayo kullum. Yaji. Ai ta mana wannan zuwa tara mu. Kuɗi ne ƙunwa wannan zaman Kai. shi na ƙarshe ba. Yaya. Sai ka sanar da su abinda mahaifin nasu ya mutu ya bari. To, ai kowa ya san me yana sai ya bari. Mashin ne guda ɗaya. Sai ya bari. Sai gida ɗaki ɗaya. Ko ƙofa babu. Bari ƙaure. Ƙarai. Don haka za mu yi magana. Ko? Don haka kowa ya tashi ya bani wuri. Ku tashi. Ku tashi ku bani wuri.
kai Wallahi so mu kai. kai wa Zan so kai mu. A gaban yayan ku ta faɗa. Wai ka san kai Allah. ka ki uwa ka Zan so mu. tashi da Oke. tashi ka bani wuri Ka zai ne. za ka tashi ko kuwa tashi tashi ka bani Kai ku ka tashi kai Yayan na magana ba za ka tashi ba? Yayan ka kada? Tafi ka ba mutane. Ai ko ya san me. Tafi ka ba mutane wuri. Wallahi ka ku. Ya haƙuri, ya haƙuri. Ni za a kula na wuri. Baba. kai kai Eh, ina wuni baba. Susuwa Oho.